Jama'a barkanku da warhaka, sunana Munirat wannan maraji. Yau na zo in yi bayani da maza. Yau na zo in yi bayani akan irin cin da za ka yi matanka wanda ba ta so kuma ba za ta taɓa gaya maka ba. Ni kaɗai ne kawai Munirat ni ne zan gaya maka. Saboda yawancin mata ko ba a ba su yadda suke so. Ba za su gaya maka daidai ina ne, wani lungu ne, wani rami ne in ka ci ba sa so ba. A'a, saboda su da kansu ba su tabbatar ba. So yau zan yi muku breaking down na irin cin da maza suka yi mace bata cika son shi ba, kuma ba za ta bude baki ta gaya maka akan cewa bata ji daɗi ba. So ku bi ni ta channel ɗina na Munirat a YouTube. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking. Sannan ya muka ji da batun wannan coronavirus. Yawancin muna gida ko na tabbata. So a yi kokari a bi dokokin da gwamnati suka saka na zama a gida da dai sauransu. Na yi bayani akan coronavirus daga baya, kuma ba sai na kara na yi bayani sosai akai batun da ni ba medical personnel bane. Kuma ubangijin Allah mu dai ta nan ta Najeriya ya dan sa abun ya zo mana da sauki. Allah ya sa ya saya a haka. Waɗanda kuma ba su da lafiya, ubangijin Allah ya warkar da su, ya sa su samu sauki. Kamar yadda na faɗa, yau na zo in yi magana ne akan irin yadda za ka ci matanka daban-daban yadda take so da yadda ba ta so. Na farko akwai mazan da in suka hau mace, kai lokacin da kai disvirgin kana irin shekara 17, kana cin mace kana hawan kanta ne. In ka hau kanta kawai ka kawo, and then kuma haka kake tafiyar da rayuwanka, ka riga da ka saba da hakan din. Mai gida ba haka bane, akwai dan gyara kaɗan. Duk inda ka kwantar da mace, ka buɗe kafafunka, ka tura buranka, ka sai tukuna ka duba ko wurin din yayi ruwa, in ita mace mai yin ruwa ne. In kuma ba mace mai ruwa bane a gabanta, ka nemi lubricant, water base ko ma wani irin lubricant ka use din shi, saboda shigan mace ba dan wannan a jikin wurin din bai dan yi ruwa din nan ba, babban matsala ne sosai. Kana sa ta a cikin wani yanayi ne. So ka yi kokari kai mata wannan. And in ka shiga ciki, ba wai za ka fara da tura buranka da sauri irin hucu daga ka shiga mace kai sai ka tura bura ka fara cinta chow. Ba haka bane. What you need to do is za ka yi taking time ɗinka ne tukuna, kai study na da durin yake. Kamar da nake gaya muku, duri daban-daban ne. Akwai durin da yake nan a buɗe, sake shi za ku ga wani abu haka. Akwai durin da yake nan a rufe, za ku ga nama ya riga da ya rufe bayan shi gaba ɗaya, sai wani ɗan rami haka ta ciki. Matan da nama yake waje din nan, za ka ga su yawancin su suna da ruwa. Waɗanda suke rufe din nan, nama yana ciki tus din nan. Waɗannan su kuma yawancin su ba dole bane kaga sun yi ruwa, duk da cewa ba wannan bane yake determining wani irin duri ne fi daɗi ko wanne ne ba daɗi. Wannan ba wanda sai determining, kowace mace da irin kalan gintinta kuma da yadda kalan daɗinta yake. Shi yasa kuke son variety ku maza. So in za ka shiga, in dai durin mace bai da tsantsi, kar ka shiga. Ka sai tukuna sai ka ga ta jika, ka ɗauki lokacinka. Bayan ta jika sannan ka tura buranka. Kuma ba wai daga ka tura buranka sai ka fara cinta kamar kana yaki ba. A'a, a hankali zaka tura buran, a hankali yana shiga a hankali. Zaka kalla wurin ma ya ƙara yauki, ya ƙara ruwa, ya ƙara ni'ima, ya ƙara bada sha'awa. To haka zaka ci gaba da ci, kana ƙara mai speed a hankali kana ƙara mai speed. Haka zaka ta ƙara mai speed, kana ƙara speed din ne, yana tafiya haka a hankali zaka gamsar da ita. So ba wai na farko kenan, ba wai zaka shiga kawai ka shiga hurs shikenan ka shiga ci a'a, sai ka bi shi a hankali kana ci har a iso. Sannan kuma in baka mata haka ba, tana iya ta barka ka samu ka gamsar da kanka, ka tashi ka tafi, ba wai ko don ita ta gamsu ba. Gaskiyar maganar din kenan. And then akwai mazan da kuma za su tura buransu don an ce ku shiga mace ciki har can ciki, sai ku tura buran ciki, sai ku je ku makale a wuri kuna
a ciki tana jin zafi, wayo mai gida sake ni, wayo kai baka ji sai ka ce yana mata daɗi ne. Duk inda mace ta fara mai gida ba na so sake ni, sake ta, ba ta so din ne da gaske. Akwai na karyan shine wanda mai gida ba na so, mai gida ba wannan shine na karya. Amma na gaskiyar din ba ta so, za ta nuna maka ba ta so. Kai study fuskan matarka a lokacin da kake cinta yana da amfani. Daga facial expression za ka iya ka gane, ba diga motsin can kasa ba kamar ta yi kamar ta kawo, ba haka ake ganewa ba. Mace in tana kawo dole za ka gani fuskar ta zai canja. Na wasu yana zama haka, wasu yana zama haka, wasu duka mata kala-kala da yadda suke yi in lokacin da suna so su kawo. A fuska ne za ka gane. So ya kamata in kana cin matanka, in ba dai ko kuna yin doggy style ba, ka rika kallo yadda fuskanta yake, ka rika sa ido kuna kallo juna face to face. Shi ma yana kara soyayya, yana kara dankon soyayya, yana kara kawo kusa tare da junanku. And then in ka tura shi ciki, ka danna buran din ta sai ka dan zare kaɗan ka bar shi da mintuna kaɗan, ta ka dan zare kaɗan na mintuna kaɗan ka bar shi. Ka gane me nake nufi? Ba wai za ka tura shi cikin, ba wai wannan abu kaman gyaɗe-gyaɗen nan da daɗi in ka taɓa shi a jikin mace. Wannan wani abu yana na ɗirɗir haka ɗin nan ba, kuma za kun san shi, ni ban da bura. Wannan abin yana da daɗi in kuka kai hannu kuka yi ɗin nan, ko kuka, to ba wai za ka je kai ta, ba kunun gyaɗa ba ne, ba za ka je kai ta damawa ba ne a can ciki. A'a, za ka ɗan zame buranka ne daga waje. In ka zame buranka daga waje sai ka fara cinta kaɗan. In ya taɓa wurin ɗin za ka ta ɗan ash, sai ka kara ka fitar da shi, ta kara ta taɓa, sai ka kara saka ta ash. A haka za ka yi ta mata, a haka za ka yi ta yi. Ba wai ko za ka zauna kana wani wawanci ba ne, kana wani ka shiga ka ji na taɓa ci abu, to ba za ta gaya maka ba, ma ba daɗinka take ji ba. Sai kuma akwai matan da suke so a musu da wurin, kai sai ka je ka shiga ka fara shu kamar kana cin tsoron duri. Ya za ka yi ka ji tsoron durin naka ne mai gida, me yasa kuma za ka ji tsoron shi? In ka shiga ka ci durin nan, ka ci ta ishe ta yi mata enough, kamata cin da za ta gamsu ta ji duk duniyan nan ba namijin da take so kamar ka. Saboda haka ya kamata, dama bai kamata ya zama akwai namijin da take so kamar ka ba, ko ba haka ba? So haka za ka ci ta, ka gamsar da ita har ta gigice. So a nan zan sai yau za mu ci gaba zuwa gaba, duk da cewa the next topic da zan yi magana akan yadda ke kuma abubuwan da mata da yawa suke yi wanda maza ba sa so in ya zo wajen cin gindi. Ba ma sayar da zumbur, ba ma sayar da humura, amma insha Allah nan ba da jima ba za mu fara. In kana zama a Abuja, in kina da Instagram account, ki mun magana akan wannan account da yake nan wanda aka rubuta anan, ni Abdul, ki magana. Inda dama za a sayar muku da product ɗinku na zumbur da humura. Kamar da kuka sani, zumbur 20,000, and then humura 10,000. Yanzu babu humura a kasa, amma akwai zumbur, akwai maganin mata shi ma 20,000 ne. Sannan haka ma zumbur. Ku kira ta layin 09077871837 in kun ji a kashe, kar ku ɓata rai. Abuja an rufe gari, amma za a iya a buɗe shi any moment from now. In muka samu hanya za mu iya mu tura muku kaya. Ni kuma ba zan iya muku business akan karya ba. Masu saka ni a WhatsApp group, ku daina saka ni a WhatsApp group. WhatsApp group guda ɗaya nake ciki, wanda ni ne creating na Munirat Abdulsalam. Kafin ka shiga ka biya 20,000, kuma za ka koyi abu ɗaya zuwa 2 ko 3. In ba wanda ya zo ta 09077871837 ba, kar ku taɓa sauraron maganan bakin wani. Ni ban da multiple account ina ɗaya ne. Facebook Munirat Abdulsalam, Instagram ni Abdul, Twitter ni Abdul, shikenan. Kar wani ya ruɗe ku ya cuce ku, ba ruwana.